kai wane ne ke kirana da wannan daren haka? Zai uzura wa rayuwata. Bari jin gani. Yawa. Ina wai take nema ne. Da wannan dare haka ana kiran mutum. Wani ai takurawa ne. Hello. Kai tsaye kana magana da Yusuf Zamani. Da wa nake magana? Hey, Malam. My name is Ebelis Kiboni. I'm calling you from Lagos State. Kai, ni fa ba jin turancin da nake ba wallahi. Please speak English. Mr. Man, I am Hausa man. English is no. Please speak English. I'm small. Hey, Malam, I know to hear you well. What are you talking about? To, ni fa ba jin turancin da nake ba. Amma na ji kamar ya ce hiya. Hiya kuma yana nufin nan kenan. Bout kuma bawali. Hakan yana nufin yana so shigo cikin gidan na ya bawali da tsohon daren na kenan. Kai, Mr. Man, this house, place, no, place for bawali. Bawali is no. Ba za ka man ka hiya gida ba. Can't you speak English? Ok, baka fahimci abin da nake nufi bane hala. In na fara kutuntuma maka zagi, ina jin za ka fahimta. What? Kai, gundun ubaka. What? Na ce malafar ubaka. What are you saying? Kai, wai ina zagin hibaya ji? Yiwa mama, an yiwa baba, uwarsu. Kai ma ka ci kuturu buru baka. Dan jakaro ba, da ka ce ba ka jin Hausan. Ka ce ka hege ne, dan renin wayo. Haje waya. Wani zai rena ma wayo, ya ce ba ya jin Hausa, dan renin wayo. Haka suke yi, in ka zagi mutum ai za ka ji ya Hausa. Wai, I know here. Kamun here. A gidan za ka yi bawali.